Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 26. Yanzu dada, sai ki biye ta Khadija, ni kuma shikenan ba damar in yi magana, in nuna jin daɗi na kuma naga ai ban ce Khadija ba. Sai dai faɗan da nema Amina ne, kila shi yasa take jin haushi na. Dan nama ƴar ta faɗa. Dakata Hafsatu, ban kira ki nan dan ƙananan maganganu ba. Kuma ita Amina, dan zaki mata faɗa sai kin ce mata mai baƙin jini. Na mantin na fara ganin ƴan canje-canjen ki Hafsatu, ki kiyaye ni fa. Haba dada, wallahi ba haka bane, ki bari in yi miki cikakken bayani kuma. Ya isa, ban buƙata. Abinda zan gaya miki ki maida himma, shi dan ya raba ki da ƴar uwarki. Domin hasada bala'i ne, ni dai ban miki wannan tarbiyyar ba. Allah ne shaida, kuma kin bada ƙofar da za a zage ku. Ana muku habaici, dan haka, in dai ni ce uwarku, na kashe wannan ƙananan maganganu. Kuma ki ba ƙanwarki haƙuri Amina, ai ƴar ki ce. Ki riƙe girmanki na uwa, ki daina ƙananan maganganu a kan yarinya, kina ji na? Ba dan taso ba, ta ce na ji dada. Ke kuma Khadija ki haƙuri. Sai lokacin mama ta yi magana, ba komai Allah ya yafe mana. Da haka suka ɗan yi fira sannan suka tafi. Mama na sanar ta bar kayan sa a ranar ɗakin babarsu. Nan ce alƙawali ba za ta ci su ba. Ni ko waya nake da amar sosai don na fara sabawa da shi. Duk da ba na san shi nake ba, sai dai na fahimci shi ma mutumin kirki ne, muna cikin waya ya ce. Bimbiyata, kin gani sai mak ɗin exam nake yi har na gaji. Yanzu haka mata ƙawarki nake makin. Marmushi ne na ce, kar dai a kada mani ƙabata. A wallahi, ai tana da ƙoƙari, har yanzu ban ga inda ta faɗi ba, ta yi ƙoƙari sosai. Shiru na ina tunanin ko yaya da kajeje zai makintawa a zahiri. A jiyar zuciya na sauke na ce, alhamdulillah, haka ake so, daman Husna akwai brain eye. Allah dai ya ba mu sa'a. Amin masoyiyata. Hutu ya kusa ƙarewa ko? Eh, zuwa next week insha Allah. Allah Ubangiji ya sa kuma ya kai mu lokacin lafiya. Amin. Alamun kira na ji a wayata, hakan ya sa na duba. Da kajeje ne ke kira nan. Haka da na ji gabana ya faɗi, a da nake a raina. Da ki ɗagawa sai da ya mani 5 minutes call ban ɗaga ba. Shi ko Amar sai zuba yake mani. Wata in ji, wani ma ban san me yake cewa ba. Har dai na ce mashi zan yi aiki, hakan ya sa ya ƙyale ni ba dan ya so ba. Bayan kwana biyu abubuwa da dama sun faru, a ciki kuwa har da zuwan Abdullahi wajen Husna. Tunda ta ce mani zai zo, nake shirya entertainment ɗin tarar shi. Saboda maganar Asma'u da Abdullahi ta yi nisa, har gida kowa ya san shi. Waya ta kira ni ta ce ya zo, hakan ya sanya na shirya na ɗauki abincin da na shirya mashi a basket na tafi gidansu. Da baba na Hani ya ce ina zan je gidansu Husna na bashi amsa. Ki gaira man da ita, ya ce mana to, na amsa. Haka na shiga gidansu na aje kayan kicin ɗin. Sannan na shiga ɗakin ancinsu. Muka gaisa da Abdullah sosai, muka fira sannan na fito na jera abincin da laimuka a ƙaton tire na kai mashi. Na ce ya ci abinci, haka na zuba mashi sannan na fito. Ba da jimawa ba Husna ita ma ta fito don ya ci abincin. Nan fa muka hau zuba. Ƙawata ya ce zai bar ni in yi karatu wallahi. Ke, to fa. Amma na ji maki daɗi ƙawata. Amma sai kin gama ko? A'a, ya ce in na kai level 3 za mu yi aure. Sai in gida gidan shi. Jinjina kaina na yi na ce gaskiya ya kyauta. Allah ya tabbatar da alkhairi. Amin ya rabbi, cewarta. Kiran ta ya kuma yi hakan ya sa ta koma suka ci gaba da zancensu. Daga bisani ya tafi. Haka rayuwa ta kasance, sai dai kusan kullum sai jeje ya kira ni amma ban taɓa ɗagawa ba. Haka ma zai yi mani text message, wani na batsa, wani kuma surutai da ƙudurin shi a kaina da alamu har yanzu bai janye mugun nufin shi ba a kaina. Yau ta kama Juma'a, haka nan na ji na yi missing ɗin ya Taufik a raina. Kiran shi ne sai da na kuma na biyu ya ɗaga. Good girl, how are you? I'm fine, yayana. Na yi magana ina smiling a fuskata. I miss you Minal, kin share ni ko? A'a, kana raina yaya, aiki ya yula. Ba daɗi, ganin ki kawai nike son yi baby na. Shiru na yi jin sunan da ya ce mani, baby kuma? Yi mana, ke baby na ce tunda ke ƙarama ce ko? Murmushi na mai sauti na ce, ai na girma yanzu, ni ba baby ba ce. Shiru ya yana magana da wasu da alamun oda yake badawa, jin an ce okay sa. A wajena you are my baby, my angel and then my blood, right? Yes sir. Ya dariya na ji yayi mai sauti ya ce ke ko? Na zama abokin wasanki ko? Eh, sai da na rufe bakina, dan na yi mamakin furta kalmar a bakina. Okay prof, ta yaya ina jinki? Yayana, abokin shawarata, mai ji da ni, mai ƙaunata. Yes, of course my angel, na fi kowa ƙaunarki. Ban san in ga kin shiga damuwa, you are special to me, you are my best friend Minal. Ina alfahari da kai yayana, me too. Murmushi na ina jin wani irin daɗi, musamman na saki jikina da shi irin haka. Ya ummana, da baba Zainab Ahmad Hawa'u duk suna lafiya? And then Shiru yana nazari ya ce Husna ita ma tana lafiya? Suna lafiya, ina gaida su. Ina aiki, we talk later. Okay, happy Juma'at Karim, jazakullah bil janna, good girl, bye.
Na yake kiran ina jin dadi na musamman wanda na rasa dalilin shi. Mama na gani ta yi holding hannayenta tana murmushi ta ce, "Da wa ake waya haka kina wannan murmushi yata? Sun koyar da kaina ne, ina jin kunya kamar mara dalili," na ce. "Ya Taufik ne yana gaida ku." Murmushin ita mata ta ce, "Allah sarki Hussein, shi dai bai gajiya," muna amsawa. Murmushi na kuma yi kallon tsab mama ce man ta ce, "Wai akwai abin da ke boye mana Aminatu?" "A'a mama, dariya bani wace waye, na zama ƙawarshi, na ga duk girman shi, ta yaya zan zama ƙawarshi?" Cewar mama, wanda ban gane manufarta ba, sai kuma ta ce, "Yayanki ne zaki zama ƙawarshi ta hanyar zama murfin asirinsa, sannan zaki zama mai bashi shawara a koda yaushe, sannan ki zama jigonsa, wannan shi ne ƙawance Aminatu. Ke dai ki yawaita addu'a da neman zaɓin Allah, komai lokaci ne." Jini na kaina ne na ce, "Insha Allah mama, zan yi addu'a." Shikenan, da aka tafi ɗakinta, ni ko ci gaba da hidimar gabana na yi. Fatash, "Wai ƙawata, kin san gobe za a yi flashing result, na ji baki ce komai ba." Ajiyar zuciya na sauke, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." "Ƙawata, ina jin shakkar ganin result ɗin nan, na san ban wani ƙoƙari ba." "Me yasa kike da karaya da yawa ne? Ki sa a ranki komai is okay, kin ji?" "To ai ni ba za ki gane ba, shi yasa Allah ya kai mu gobar lafiya." "Amin ƙawata, ko ke fa?" "Ina jin Aisha na cewa mam Abba na san ganin, Abba na son ganin su a falon shi." "Ƙawata, zan je Abba na kiran mu, an jima za mu yi magana." "To, na iya cewa duk jikina ya mutu, dan fargaba da ya addabe ni, dan har na fara da na sanin kin daga wayar jeje, ilan da alfarma zai mani ko da yake Allah shi ne gatana." "Mai Jawsar Muftar Manzali, ina son ka bani aran hankalinka da tunaninka a matsayinka na mai shekaru, kuma mai aiki da ilimi, fatan za ka bani hankalinka." Cewar Abba, wanda ya tara mami mam Fatash Zakiya, sai ya sha auta. "Ban so sake maka magana ba a gaban ƙannanka ba, na kira ka ne gabansu, dan lokacinsu ya yi ba sai na yi daga daga da su ba, dangane da filta abokin tarayya ba, kamar kai. Na san za su haddace abin a ransu domin kiyaye faruwar hakan nan gaba." "Hussein." "Na'am baba." "Hussein, Hussein, sau nawa na kira ka?" "Sau uku. Wannan shi ne karan ƙarshe da zan ƙara maka wannan magana. Ta fiddo mata da kai nike kwana a raina, nike tashi Hussein. Ka fiddo mata don Allah, komai na tanada maka don in ga iyalinka ɗana." A raunane Abba yake ma Taufik magana. Buɗe idanuwan shi sun kaɗa sun yi jajir, ya ce, "Abba, kai min aikin afuwa a kan zaɓina wanda zan sanar da kai. Ni dai shi ne muradina, kuma zaɓin da na yi, don Allah Abba, ka anshi buƙatata, na roƙe ka." "Ina jin ka, menene taka damuwar? Ka yafe mani, ka bar in aure Amina don Allah Abba." Miyewa Abba yana zagaye falon ya cikin bedroom ɗin shi, ya rufe ƙofa. Sadake suka yi kowa yana jiran tsammani, amma more than 30 minutes bai ƙara fitowa ba. Dan dole suka bar sashen nashi, banda mami da ke ta barci tana wallahi, "Kai da auren Amina, sai dai in na mata da raina ba kai, ba ka ba ta." Inda Samir ya rasa kowa ma ya rasa wallahi. Kalanta kawai Taufik ya kau da kai, sai ɗin mam suka wuce kowa jiki a sake. "Taufik, da gaske, ba ka fidda Amina a ranka ba?" Mam ke jefo mashi wannan tambayar. "Wallahi billahi mam, ban taɓa kamuwa da son wata 'ya mace ba kamar Amina. Mam dai in samu ta saki jikinta da ni, na fara koyon magana mai tsayi da fira don ta saba da ni. Na koma simple kamar kowa, in saki raina har in yi murmushi duk don farin cikin Amina. Mam, ke kika haife ni tsawon shekarun da ne da ke, ban taɓa cewa ina son wata ba, ko da wasa." "Gareza kai mam tai, don Allah ku yi mana uzuri, ina son minan. Ko me zai same ta dalilinta, ki sa a ranki ƙaddara ta ce. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi, ya sako da zuciyar mahaifinka, ya sa mu lamarin albarka." "Amin mam, na gode maki, Allah ya bar man ki." "Amin maka, amsa baki ɗayanmu." Sauke ajiyar zuciya Fatash ce, ta ce, "Kin ji abin da ke faruwa Amina? Wallahi har yanzu ya Taufik ƙaunar keke. Ke dai ki ci gaba da addu'a, kuma don Allah kada ki ki ɗan uwana." Ni ma ajiyar zuciyar ne, ina al'ajabin ganin ya ƙi bari in san halin da yake ciki na suna. Ya mai da ni ƙawarshi, maganar mama ta dawo mana da ta ce, "In zama murfin asirin shi." Tana nufin in yi addu'a idan da alkhairi Allah ya ban shi a matsayin miji kenan. To ya zan yi da baba, domin ni ma hankalina ya kwanta da ya Taufik fiye da tunanina. "Minal sai samtin mana, yayana ya kamu da ƙaunarki sosai." "Shikenan Fatash, in Allah ya yarda, ba zan juyawa mashi baya ba. Allah ya tabbatar mana da alkhairi." "Amin ya rabbi, na gode maki. Turo mana registration number, gobe zan je school in dubo mana result." "Ok, da haka na tura mata." Sai dai ina tunanin hali irin na ya Taufik da zurfin cikinsa. Abba ya faɗo mana a rai, ina tambayar kaina, "Me cinan Abba ke nufi a karo na biyu? Tashin da ya yi ni hakan ke nufi? Zai amince kuwa ko kuwa akwai ƙura a gabanmu?" Da nan tunanin bai fishe ni ba, na miƙe na yi alwala rabi addu'ata a kan zaɓin Allah ne da kuma neman tsari da zaluncin jeje.
washe gari ko wajen 12 wayata ta hau karar shigar text ne. Ganin jeje ne saman screen din wayata ya sa ban duba ba. Kiran shi ya kuma shigowa still ban dauka ba. Sai ma rejection da nayi ya kuma turo mani wani text din. Dubawa ne sai dai na jumbar na miki tsaye. Na ga min list na result ina da grade din kowanne. Sai dai baki daya hankali na yana kan course din shi. Banda faduwar gaba ba abin da ke dawanya da ni a cikin zuciyata. Har ba na gani. A da ban san wace nake ba. Idanuna suka sauka akan course din shi tare da faduwar gaba. Ina shirin ganin CO sai dai abin mamaki. C na ci a course din. Take ne su jidu shukur. Dan ban zata haka ba. Sai da na zauna na fara duba sauran. Daga A sai mai B course din shi ne kadai na ci. So sai na ji dadi. GP ina kuwa da 4.0 na samu a haka ma course din shi ne ya hana ni ida hadewa. Na san da a ce ko B ce. Na ci tabbas sai na kai wajen 4.50. Amma dadin da na ji ma ba na wasa bane ba. Dan jimoɗi ban san ne maya topic forward din test din ba. Na yi ɗakin baba na gwada mashi sosai ya murna sai zinduma mana albarka yake. Yana jin daɗi haka ma mama. Haihuwa ce rana mama na. Allah ya miki albarka. Ki ƙara dagewa. Kar ki kula samari kin ji ko? Yana kika fara da good result, try your best, ki gama da excellent result. Kina ji na? To baba na gode. A da suka ta yi mani wayar na hannun shi aka kira ni. Gaba na ya faɗi dan raina ya bani jeje sai na ji ya ce ga yanki topic na kiran ki. Amsa na ina jin nauyin baba dan kar ya zargi wani abu a gaban shi. Na fara wayar ji na ya ce je ki ɗakin ki ki yi wayar ki. Allah ya mu ilimi albarka. Amin baba. Haka na tafi ina jin ya topic na cewa my beautiful queen, congratulations. Thank you my hero. What? Repeat again. Murmushi na ina daga kafadata. Na ya fara begging dan sai na maimaita. Wow baby na, I like special name. Gaskiya na yaba maki. Kin yi kokari sosai. Ya zama dole in maki kyauta me kike so? Ba komai, a da nake bukata. Wace iri kike so? Na san ya mana tambayar dan yaji me zan ce. Ni ma ina sare nace in gama da good result. Sannan ina gama Allah ya bani miji na gare mai kaunata wanda zai ji tausayi na ya kuma ai dan wannan ne tuna Allah ya baki shi mina lokaci kawai zaki jira dan koyi miki zabi kuma zaki ji dadin da baki taba ji ba domin wannan mijin ya kwashe tarin shekaru yana miki tanaje duk dan ki ji dadi ke dai ki jira kuma ki adda komai lokaci ne kanwata jinjina kaina ne na ce wane ne wannan mijin yayana kada ki azarbabi domin ko lokaci zai sanar miki haka insha Allah ke dai ki ƙara dagewa akan neman ilimin ki insha Allah rabbi what do you like ba komai yayana nagode. Ba ran ya so ba, ya kyale ni da haka muka yi sallama da shi. Fatash ta kira ni ta ce ba a saka na yan kwas ɗinmu ba. An ce sai GB, na ta gaya mani na ta samu 3.80 kuma ba ta da CO ko ɗaya. So sai na mata murna abin da ya sa ban gaya mata nawa ba. Ban san ta yi tunanin ko akwai wata alaƙa tsakanina da JJ. Da haka na salama Husna ranar fes ni ke ji na kuma offer week ma za mu koma makaranta. 1 week later. Da maraciyar likis na je gidan su Asma'u ita ma an sa masa result kuma alhamdulillah dan har ta fi ni GP ta samu 4.50 sai jin dadi muke yi muna cikin fira maka ji baban su ya shigo yana fada yana cewa aikin banza da wofi ni za a madiba albarka wallahi duk kota zan maka su naka ji da irin diba albarkan nan da ake ma a unguwar nan in iskan mutane basu gadan ka suna gadan maganar ka aban Asma'u kai hakuri me ke faruwa har haka. Miya ma bai faru ba dan ulan wulakanci. Alhaji Awar za su zo suna cewa wai Alhaji Yusuf ya dauki kayan sa ranar yarinya ya je ya sayar kuma sun hana yaro aurenta sai kananan maganganu ake yi. Haka ranan nan ina zaune ana gulmar Asma'u wai mun kai su jami'a za su lalace. Ban ni yau zan kawo karshen iskancin su. Hakuri sa'an ta suka ta bashi ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wai kin san mami yayi da kudin ma wallahi azim gidan marayu ya kai su si sun kwabo bai ci ba ni shaida ne amma in iskar mutane suna ta mashi sharri kowa da kagen da yake tai to ni ne maganin su ni da jikina ya likis na kasa maganar sai dai idanu salama baba makaji ya shigo gidan su tunin din abban su Asma'u ya shiga bin baba ya suka fara magana dan Allah kai hakuri maganar nan ta mutu duk abin da za su kitsa su je dan kansu kuma duk mai neman ƴaƴan mu da sharri wallahi zai koma mai shi ni kaina an ce da ni yata ba ta da kaman kai ta lalace na toshe kunne sai wannan naje na ci kudi ai haƙi na ne tunda kyauta suka bar mana ka kyale su dan kansu komai lokaci ne haka baba ya ta lallamar abba har ya hakura sun jima kafin ya fito ya tafi nan kuma nan muka gaida shi amsawa yayi waje kana ganin shi ka saran shi ya so su
Nana wani da yamma na koma gida, ko alamar zancen ban ji suna yi da mama ba, don shi bai san zancen ba. Har da ne bacci bai yi magana ba. Haka rayuwa ta kasance, in yau daɗi gobe ba daɗi. Har na gama haɗa fakin ɗina wanda gobe zan koma, don har Fatash ta je ta gyara mana rumɗinmu. Na yi jallale da kitso ya mana kyau ƙwarai, sai ya ba mama ke ni da wasu nan. Salamar antumar ja maka ji, su Zainab suka rungume ta. Sannan da zuwa maka mata nan ta shiga falon baba, suka hau fira ta yaya da ƙauma.